wallahi ina ga maka raina ne a ɓace daga ofis na fito na wuce banki da ciro na 150 wai amma sun faɗi isa gaba da raina a ɓace ke ina gaya ma. Amma Allah ya kiyaye ofisa abin da ciwo kuɗi irin wannan a wannan zamanin ofisa Allah ya kiyaye. Kun saba kwarkwasa a yi sama sai a je kasa ga gangar ku na da sa 'yan mata ina kuɗi. Kai me ke sarwa ne? Doya da kwai. Magana da kima me ke sarwa ne? Haba bawan Allah. Wannan wace dai kwarzaba ce mutum sai ka ce kurma na ce maka doya da kwai. Wai Allah! Magana da kima me ke sarwa ne? Doya da kwai.